kabihe ala barsu sai ka shafe kusa da matsuwa sannan da yuwar a ce rayuwar ka za ka ci kasa mai gadar rama kai ta rusu ma ka ga kai ta kwata a ruwa mai hawa ka ce karkatar ka ce yau da rana neman kawa gobe ta wuce yanzu za a ce ya kake ciki a rayuwa da na kai ka ce ni na hau ka ce yanzu wa ya fada ruwa hakan kamar bai yi ba ai hakan kamar bai yi ba wanda zai saki guje min labari da inkin ka tafi so za ya sire min labari da ban samu ba kamar kyatarin yan mata ban sare ba asan kina da matsirata ban shirya ba na bar ki akwai tarin wauta kina so ni ha ni ma ina son ki kin sani inside.